hawa uban daba dan kira amsa sarawa dawowa hawa uban daba ni bayarin yan na bako ira nake kawai ga wani abu da yana sare marko na makalamar wallahi hawa uban daba sa'adi hawa uban daba wada me ka guda me hawa uban daba ban dama mana hawa uban daba wada me ka guda me hawa uban daba mai gida ko wallahi ni na ga wani faje wannan taka wallahi wani wai yana fasawa ne wallahi ni wallahi wani yaro ne can wallahi kaga cewa ni aikin banza ni ba ma iya ne Kashi wannan yarinyar wai budurwar wai mai dawa jagwa ce. Jagwa kuma? Iya haka nake ji suna faɗa wai. To ai kuma ina son ko budurwar Fir'auna ce ni ba matsala. Na sani uga in Allah yadda sai ka aure yarinyar nan. Insha Allah uga ka aure ta. Jagwa waye jagwa? Wai wani ne a nan yankin wai wani mai dawa ne wai iya sara suka haka na ji ana faɗa. To Allah lafiya nan gan shi mana. Insha Allah uga sai ka ta ni na sani sai ka aure ta. Ba dai kuɗi ba ne? Kuɗi ne. Karka damu kawai. Allah yadda. Da ita fito ma muna jiran ta mataki. Ai ka san kwalliya take mun ne ko? Haka ne amma bari mu jira ta. Kai da na ga yarinyar nan fa kai. Na san kana son ta fa oga. Na san kana son ta. Ina tafiya ina tuki fa a motar na ta faɗi. Dole sai ana son ka san Oh